ये बात करो तो kaga roka gashi shine wannan battery to wannan wajen sa kwaikwaye ne ga su haka gashi daya biyu uku ya danganta da zabin ka wannan da ka kunna shine completely master power kenan wannan ita ce master power wannan kuma wajen kunna kwaikwaye ne zaka iya kashe kwaikwaye idan ga dama haka wannan kuma gashi wajen kunna kwaikwaye wannan kuma wajen kunna fanka ne gashi wajen power din wajen switch din power wannan fanka ne Shaka. Agani? Agani? Shine yadda yake. Shi wannan zai kai ka 20 zai kai ka 12 hours. Wannan shine bangaren safa. Agani? Sannan kuma baya nan wurin haka. Nan wurin. Wannan sai charge. Wannan. Na? Nan ne bayan. Charging controller ka wajen sa charging din wajen da zaka sa battery ka panel eh wajen da zaka sa panel din ka inda zasu wannan nan zaka kwance haka idan kwance sai ka daura wayoyin nan wurin shine wajen negative ka kuma wajen positive shine yadda yake ya gani wannan kuma kwaikwayen wannan danjojin yana nufin idan battery ya zo kasa idan battery ya zo kasa zai tsaya yakana idan yayi 25% zai zo nan wurin nan wurin 60% nan wurin 80% nan kuma 100% inda ya kawo nan wurin yanzu ne misali dai battery dai a cike yake haka gashi nan yadda yake haka yake gashi nan wannan kuma wayoyin gashi in kana so ka kara shikenan to haka abin yake ka dora panel din ka a can sama ina fata dai an gane gashi wannan gabaki dai na kashe su duka kenan complete idan kuma na kunna haka wacce karam fanka eh wannan da itin da na gode wannan ba matsala bane diddai daya ne ko karam fanka ce ko babban ce ko ta sama ce diddai daya ne wajen da ake sawa ba matsala insha Allah nan kuma bangaren ga sunan wajen guda biyu ne wajen sa charge ne ga abin nan din nata wajen sa charge ne gashi nan zaka iya sa charge ka guda biyu gashi ga daya ka ɗaya nan ɗaya nan za ka iya sa cajin ka ba waya a gona ba nan ba ga waya in ba ta ɗauka ko gashi nan tana yi ta ɗauka za ka iya sa android ɗinka wannan kifa ce a hannuna isa na gwada da kifa ce android ɗin ba ta kusa ne to shi ne yadda abin yake gashi nan kun gode Yeah, dude.